bata zan faɗa ba, tukwici ba kyauta bane ba. Mu canza halayen namu da suke samu na ta gaba. Wasa bata zan faɗa ba, tukwici ba kyauta bane ba. Mu canza halayen namu da suke samu na ta gaba. A dukkan lamari na ilahu nake sawa magagi, wanda shi yayyo mutum da dabba yayi kifaye a kogi. Mai san mai ilahu Allah tsare ni da shiga fagangi, albarkacin Muhammad dan Abdullah babban fashirarki. Wasa bata zan faɗa ba.